Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. Duk da irin kiraye-kirayen da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke yi akan rashin cancantar ɗabi'ar bauta da kuma irin dokokin da hukumomi suka yi tanadi don murƙushe wannan matsala, ƙungiyar Timidiriya ta ce ta gano yankunan da har yanzu ake ci gaba da bautar da ɗan adam a nan Nijar. Almansur Muhammad kusa ne a wannan ƙungiya. Akwai matsalolin garuruwa da yawa tsakaninmu da Tilaberi da Doso, inda cikin gari guda za a ce wanga gari sunan shi Dabai. Ma'ana Kartiye Bayu ne. Cikin gari ha. Unguwar wala. Cikin doka ta ƙasa, cikin tayan mulki na ƙasa, bai kamata ba a ba anguwa irin wannan suna. Da yawa yau suna so su sake suna, amma chef de village kamar sarki irin wannan wasu ba su so a sake wannan suna. Alhali ke wannan suna ya ci zarrahin mutane. Ya za a ce cikin nan ga departement de Dosso Laberi, a ce cikin village guda sai a ce wanga anguwar Bayu ne. Sunanta suna kenan ya kamata a darajata mutanen nan, a sa suna na gari. La'akari da yadda ɗabi'ar bauta ke ƙara tsananta ya sa ƙungiyoyin yaƙi da bauta a ƙasashen yammacin Afirka haɗa ƙarfi domin tunkarar wannan ƙalubale. Mafarin shirya taron shekara-shekara makamancin wanda aka yi ajiya a Yamai don zaƙulo hanyoyin da za su bullo wa wannan al'amari, kamar yadda sakataren ƙungiyar Timidiriya Ali Buzu ya yi min ƙarin bayani. Bauta da kanta abu ne wanda kwarai da gaske akwai ta cikin Nijar, akwai ta kuma cikin ƙasashen nan. Tsakanin Mali da Niger da Mauritania, to ba a haɗi, wasu suna jin kumya a yi haɗi, wasu ba su so a gai. Muna nema ga gwamnati ya keɓe mana rana ta musamman wanda za mu gayi abubuwan da duka ake yi cikin harkar bauta. A cewar daraktan ofishin ministan shari'a Shaibu Mamman, gwamnatin Nijar na adawa da wannan ɗabi'a ta bauta, saboda haka za ta haɗa gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a wannan yaƙi. De la 6e édition, parrainée par son Excellence Monsieur le Premier ministre, je voudrais vous rassurer, dis-je, que des dispositions sont en train d'être prises. Ya ce tun a wani zaman da Prime Minister Birjira Fini ya jagoranta a bara, gwamnati ta amince da buƙatar ware ranar yaƙi da bauta ta ƙasa. Kuma ina jaddada muku cewa shugaban ƙasa da Prime Minister suna Allah wadai da wannan ɗabi'a ta bauta, saboda hakan ne ma gwamnati ta kafa dokoki da ma'aikatu domin tunkarar wannan al'amari. On peut citer l'adoption de lois et la création d'institutions chargées de lutter contre ces pratiques. Kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa dukkan 'yan ƙasa matsayinsu ɗaya a gaban doka, haka kuma ya ƙara nanata cewa Nijar da al'ummarta sun yi na'am da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa akan maganar haƙƙin ɗan adam ta ranar 10 ga watan Disambar 1948. Sule Mummuni.